ina ma ki dan bani dama cikin zuciya ki ajiye ni ba zan saki goci ba. Ki dan bani dama karki gudun bako a gare ki nazo da alkairi a rashin tayi akan bar arha na gani sau tari soyayya na riko a gare ki bana nufin sharri ki tsaya ki duba mai san ki ne da gaske karki inkari kada ki kwafso ki ce baki sona na rasa ki tamkar ke ba za na samu ba. Dan duba ki ga yanda sayin ki yayi mini riga zuciya ya shiga na ta bugu tamkar an buga ganga dan tsaya ki ji dan Allah kare da ki ce mini na yo jinga kika ce kina so na cikin gari kuwa za na yi burga dan kin hadu kin kai a nuna ki dan bani dama in yi zama a fadar ki babban yarinya. Ba zan sake kwancewa. Ina ma ki dan bani dama cikin zuciya ki aje ba zan saki goci ba. Taho zo ka huta na san ka gaji a suna amince maka zama gaji. Na gode amma kin wahal da ni kamar baki ji. Da kan macen da ta kai ai dole ta ja aji. Ba za na ɓata ranki ba balle na fama miki kurji a zaman mu. Duk abin da ka bida zan yi maka shi na san za na ci riba. Ina ma tuna baka dama cikin zuciya ki aje ba zan sa ka bar